ake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A yau ba tare da ɓata lokaci mun kawo muku wani hanya da za ka samu kuɗi ko da bayawa. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon muna roƙon ku da cewa idan baka mana subscribe baka daure ka mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. Ok, da farko zan ajiye muku linkin din wannan application din a description, ko kuma ka shigo cikin Play Store naka kai searching Asian Bank, misali Asian Bank. An kai searching Asian Bank za ka kalle shi ne na farkon nan, to so sai ka soke shi, sai ka zo ka shige shi kamar haka. To kana shiga zai kawo ma fuska kamar haka, to ga inda aka sa get start sai ka taba, to ga inda aka sa register shi ma sai ka taba, sai kuma ka zo nan inda aka sa do you have an account, do you have an Asian MFB account, just sai ka ce yes I know, kamar you are new kenan. To zai kawo ma nan da yake in ka sa bibiyan din ba sa validating din, to just go sai ka danna skip, sai ka dawo nan gun title, ka sa title ɗinka idan ka yi Mr. ne, Mrs. and so on day. To so sai ka sa first name, for instance let's put my first name, middle name, last name, gender in kai mace ne ko namiji sai ka zaba, status to ni single ne ban da aure, sai kuma employer status, employment status, self-employed or something, to I am self-employed. So sai kuma will someone refer you, yes, to ni zan yi referral ɗinku, to zan sai ka sa number wayata anan kamar haka. Number wayata shine 0706285662. zan aje muku da number wayan shi ma duka a description, da kuma linkin din shi wannan application din a description. Okay, yawwa ne. Sai kuma nan kafin before ka danna next ga wani tikin din da ba mu sa shi ba, shine date of birth. To sai ka zo ka zabi date of birth wanda ka sani shine kake using da shi akan bibiyan ɗinka da koma dai kam mene. To sai ka zabi date of birth naka. Yanzu for instance let's put my date of birth here. Bayan ka danna sai ka taba next din, to zai ƙara kawo ma fuska kamar haka, zai ce street. Yanzu misali kamar anguwa dai haka dai wanda kake, to sai city misali ni na sa Putiskum, sai kuma state sai ka sa national state ɗinka sai ka zaba, sai nationality, yawan nationality normality Nigeria ne. To sai ka yi kasar za ga Nigerian, ga kuma Nigerian again mai E da N, to mai A za ka zaba sai ka danna next. Sai kuma email address sai ka sa email ɗinka, sai ka sa number wayar ka kuma anan, to sai kuma ka ƙara danna next. Za su iya kawo maka kai sai wannan ƙaryan, to sai kai back. To sai su ce ma za su turo OTP akan number wayar da ka sa din. To yanzu sai in sun turo OTP na misali ga OTP ya shigo, hello Adamu kaza an turo mu OTP, sai ka danna validate. In ka sa OTP kai copy sai ka sa validate ka wuce. To kana wucewa zai ƙara kawo fuska kamar haka, to zai ce select security caution. To yanzu kamar security caution shine yanzu for instance a ce ka manta password, to za su iya ce ma ka sa security caution saboda ka gyara password. To za su baka option wani caution kake so su ma a yayin lokacin. What is your favorite color, what is your mother's maiden name, what is your favorite movie, and so on. To ni let's put my own wannan, to zan zaba wannan, zan sa ra'ayi na misali, to na sa wannan. Sai kuma password na yin login kenan. Password kuma kamar kun san dai ka'ida password ana so ya kai 8 ne, saboda kuma yayu mai kyau ana so password ya kai 8 da dan wani number ko da ɗaya ne. Sai transaction pin, in ka tashi transfer kuɗin da ka samu za ka sa transaction pin. To yanzu let's put my transaction pin here. Bayan ka sa sai kuma ka danna proceed, wato ka gama procedures duka ukun nan. Wani sai issue password shine misali akwai back yanzu sun sa password does not match, bi ma'ana password din da na sa duka ba su yi iri ɗaya ba. Sannan password din ya kamata ya zama na cewa ka sa
da special character kamar wani question mark, wani abu dai haka daga cikin wa'annan abubuwan ka sa ko da kwaya ɗaya ne bayan ka sa password din, to sannan ka danna proceed ya wuce da kai. In ba haka ba ko ka sa gaskiya ba zai wuce ba. To yanzu kaga you have successfully been registered for mobile banking on Asian FM Bank. Please log in to proceed. To just sai ka dawo gun under login form, sai ka sa number wayar ka, sai kuma ka sa wannan password din da ka sa din wanda ka sa da special character, sai ka sa shi, sai ka danna ya ma remembering din wannan din naka ma password din naka. To sai ka danna login. Okay, bayan ka danna login za ka kalla available balance 0, ledger balance 0. To yanda za a samu kudin shine, misali duk sanda kai inviting din wani ya sa number wayanka a gun invitation code din shi, to yana sa number wayanka a gun invitation code, kai ma za su baka naira 100, shi ma za su bashi naira 100. Okay, domin ganin kai ma referrals ɗinka wanda kai inviting da kuma suwaye, zaka in ka danna a nan gurin arrow 3 na saman nan kenan, to za ga inda aka sa small happiness, to sai ka zo ka shige shi small happiness. To za ka kalla referral code ɗinka shine number wayanka, total reward ɗin da ka samu da kuma abubuwan da wanda ya referral ɗin duka za ka kalla. Sai kuma wani question, wato yadda in ka samu kuɗin misali balance ɗinka ya zama cike da kuɗi, yadda za ka yi transfer shi. Okay, yadda za ka yi transfer shine za ka zo nan inda aka sa transfer haka, gashi nan ainihin under home ne, to za ka yi aka sa transfer haka, sai ka je ka taba aka ga to wannan account din duk da ma ba ko biyar, sai ka zabi salad, to sai ka ce transfer to wallet to Asian bank account ko kuma to banki. To sai ka ce to banki. Yanzu misali in ka ce to bank zai baka option, sai ka sa misali beneficiary bank, assume let's sabar na gwada muku misali da ba ciki ba kuɗi, na sa Kuda bank ga shari ya ciro suna. To sai misali ka sa amount din nawa zaka cire, sai kuma narration, sai kawai ka danna proceed transfer. To zai baka option ne ka sa pin ɗinka ko kuma ka sa tamprint. To either way in ciki da kuɗi dai kana yin haka, to za su sama wannan kuɗin a cikin account ɗinka. In kuma to wallet ne, kamar daga bankin nan din ne zuwa a gani irin bankin nan, to shi ma you can, za ka iya. In kuma pounding din wallet din naka za ka, in ka sa pound wallet zai baka option, so you have no any card, to just amount misali suka ce add card, sai ka zo ka sa Kati ka wannan kai pounding din wallet din naka. Okay, kafin barku a cikin bidiyon nan da ya mara kwanku da cewa ga duk wannan mai mana subscribe, ya daure mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai. Thank you.